sai da kin fukuwa zara kin burge kuwa tsatsan duwa sun rairin lumuriya musiniya Fatima Azzakiya maidaya yar sayyidul bariya sayyada mai girma yar mai girma ga ummu masu girma ku ne asalin duka girma ku girma ke nema ku ke rabon dukan allafar ma umma Sayyida Azra'u Sayyida Mabaruka Mudagan Albarka Nana Fatima Taska Yar gidan mai Makka Sayyida Mabaruka Mudagan Albarka Nana Fatima Taska Yar gidan mai Assalamu alaikum al'umma gagara mai ta son Zahra'u nana taskar sira son ta son Allah ne yar rasulu munira suri bughdullahi tawri bar mabruka sallama da salati ba adad hadagunta rabbi har dadiyanta tun ta kan babanta har da sahibansa har da jikokinta ni kawai guri na bin su ba shashika son ta ya shiga zuci har da ruhin sha'ir banda guri duniya sai muhabba sarsar gun su har da kiyama in gane su nake gur ni nake ko dana bi su bin sassaka sayyada mubaruka mudabin albarka na nafani mutaska tar gidan Aliya yar gidan surkayya mai kyalle kyalle mardiya mai cikar alkunya ku ne kuke raba shirya ku ne kuke da biyayya saitani in hau hanya ce mun muna kaunar ka yar gidan alfarma kuma mai cikar kasaita Ta jinjina a gare ki sha zaman kiki huta Ummul Hasan da Usaini masu babbar tuta masu bankin lada kuma nana ku ne taska Wallahi kin kura kyawu Zahra'u na Batula ga hakuri ga baiwa kuma ga cika ta kamala Yunkurewa mukami karshen batu duka jumla musti arab ki baiti zarakar ki barni na kuka sayyada mubaruka mudabin albarka na nafani mutaska tar gidan mai makka sanana nafani mutaska jikana amina batula mai san ku ya cirtuta makiyon ku shine gauna sai da ki min shaida na zabe ki ya ga rasula ban san ki ba ya halta ai girma tsatsan albarka alam bi fadima bita mai sawa ruhi sarki ga ki yar gidan annabta An gwai ki alisa dauki Na yi tawassali da isarki Dan Allah ki bani masauki Madar rasuli ki kai ni In yi ga Yesu a mabaruka
sadi daki man alfarma mabiyan kisa hada nima kyautar da kike masa kiman in samu rabo mai girma ni ne Salahuddin dan likitan bege masuma sai da ki kara kula ni kar ki bar ni in koka ya da mu baruka ko da ban albarka agare ki ya yar gidan albarka na durkusa agare ki ya sayyada mabruka daure ki rada na ganki dan dan fice daga shakka domin da an kalle ki sai an tuno mai makka ai ummakin yi kama ne ya sayyadi abdullah na duba fannin suffa na ganki har mai falla dankin kama da kamar sa babu da taskara Allah an baki dukkan khairi ni ma kisa na taska sanadi na wannan waka an yi ta domin murna yanzu watan albarka an keɓa wannan rana an tara duk shu'ara'u zan zo a ranar suna ni ne Umar Bango ya zarasa albarka kai ya damu baruka ko da ban albarka na na bada matasga kar gidan mai makka kai da matar Ali Shakira mashahura Amar Hassan da Husaini babu mai mutsara kamar ki dai da Habibu yar da ba ta kura mijinta ya zama garzo yayi hali an shirka binki bin manzo ne na jiba na shakka kin fi dukkan mata bada agun mai makka mai makamin ceto ran hashar da shakkar mai ruko da biyanki sajida sadika dan Khadija ki garba baitin da nayi alayya dan Hassan da Husaini cece ni da nazakiya dan Amina da Hafsa dan Ummaru halkariya inna kafal idrisa nay baitukum mabruka ya da mabruka ko da ban albarka na na bada matasga kar gidan mai makka sannin kiya alawiya afiza maradiya da shadun mai makka gaisuwa shamsiya sayyida antali in zamo kan hanya in tai maku hidima yar gidan albarka ada hira madahura sannu yar annabta kyau da tsantsar tsafta ta biyo babanta mai ganin malakai ni ya iso a gabanta kin gano jibrila har kuka yi zantuka mai sai ki batulu ya wuce a faɗe shi auren ki ma Zahra'u rabbi ya daura shi sai da ki kulani baitin da ne karbe shi Umar na gauna naki yar gidan mai makka ya da mu baruka albarka na na bada matasga kar gidan mai makka ya yaran tsan adana ni yar sayyidul kaunaini labbaiku ummu abiya babar hasan da husaini na tuba ummu lishrafa daure ki kara kulani Allah ta taku yake yi ya dausayin albarka
ina so ki so na hakika kaunar da babu musaya na shaida wanda ya soki ko lahira bai funya rama gare ku ta tare ya radiya mardiya tsokar jikin mahmudu ya sayyada mabaruka ya sanyin idan manzon Allah matar Ali ya sadauki ya mai isaran hashari ran da za a nuna isarki zan soki mana dauki sayyada kija daga banki Abdul Gaffar ne na shugaba hadimin ki a mabaruka sayyada mabaruka godan albarka mata har ma mazan kudu kuma ita ce ta gaji maiki kai lamarin ta da girma sai ta bakuri ya kare kai bi wai me zance nema bula ummu abiya mamar mu mai hana kuka sai da wallahi bani da kowa bani da komai Fatima sake kaunar ki ce waraka ke zani tuna in zamuwar kake sai da kilamun ce mana ki shafi zuciya ta yaske inda rufu cikin hadararki ya sayyida mabaruka sayyida tuni auta ne in san nitin ban zo ba ko me nake so kin ban har wanda ban roka ba Sayyida ina da bukata wacce bazan ki furtawa ba buri na zo ni Madina kofar gidan ku na taka nana Sayyida mubaruka godan albarka na na bani majaska kar gidan mai makka ya abida ma'asuma hanyar gidan kudina kama dube ni ma'asuma ki mani kyautukan alfarma halin ku ne ma'aluma in an bi ku ba a nadama kaunar ku ce na kama sayyada mabaruka farin cikin manzanmu da ke aka mai rarrashi safarin ma'aiki ke ce jikin kina na da kamshi alkiblar halitta kin gaji shugaban da babu kamar shi sayyada batul karima as-sayyada mabaruka ni ma so nake inganci ga laifuka sun girma ki duban aiki kiman da mai girma taimaka kiman alfarma gonar yaban ku da noma ni ne Usman Abdullah na gogwadan albarka da mabaruka godan albarka na na bade majaska kar gidan mai Marhaban da zakko waiki sai da nana Fatiha muna murna da zuwanki muna da dago da ilaha mai babban kadari sai da Nazifa ummu Abiha sarkaka ƴan sarki ummu a gaida silar sarkaka sayyida dan matsayinta in shugaba ya je ya dawo masallaci yake fara zuwa raka'o'i ya dawo daga nan kuma sai Zahra'u ya ziyarce ta ta sanya dawo warai dukan matsayinki ba wata mace wadda ta taka mun haɗu ne shu'ara'u dan murnar samun Zahra'u mai girman da ta girma girma ƴar manzon Mashafi'u wannan dai ta uku ce ni na rufe da akwai arba'u Usman UNM ne na annabi mai kwakwar mai makka sayyada mubaruka godan albarka na na bade majaska gidan mai makka
gaira gasa ka gaira gasar masu gasa annabi sallallahu alaihi wa sallam amincin Allah ya tabbata a gare ku masoya annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam albishir a gare ku ga masu neman kasidin Usman na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam wato UNM ta ku iya neman su a channel din mu na YouTube wato Usman UNM sannan ku danna subscribe ku danna alamu qarawrawa da zaran mun dora sababbin kasidu da majalisoshin mu zasu iso muku Allah ta'ala ya bar mu da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.